a kara a buga jura wanga ai sai rago maganar dan akuya ba za a yi ta wurin ba ka iya ka saba Aminu Malam Baba. Mu assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar da sanarwa ta gabata, za mu karbi bakuncin tsohon dan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar PDP Malam Aminu Ibrahim Ringim domin tattaunawa kusan rabin sa'a a wannan tasha a kuma daidai wannan lokaci. Cikin ikon Allah, Hausawa sun ce a rana ba ta karya sai dai waddiya ta ji kunya. Allah ya fi daɗewar diyar domin kuwa tuni babban bakon namu ya samu zarafin shigowa. An kai dai mu ne maka barka da zuwa a madadin dimbin masu sauraro a daidai wannan gaba. To assalamu alaikum, ni ma ina yawa duk yan uwana yan jihar Jigawa barka da wannan lokaci. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ranka yadda mai sauraro ka iya cewa kusan tun bayan zaben 2019 ba a ji ka ba, musamman a wannan tasha da a baya can za a iya tunawa ake jin lokaci-lokaci kana yin magana dangane da inda aka kwana aka tashi da kuma inda aka dosa. Duk da cewa kwa abubuwa da dama masu manya da ya kamata a ce an ji muryarka ko ka bayyana, amma kuma an ji shiru sai a wannan gaba da ita kanta Jigawan ma ta cika shekara 30 da kirkirowa. Zuwanka me al'umma za su tsammata a daidai wannan gaba duk da waɗancan abubuwa manya da suka faru a jam'iyyance kuma aka ji shiru? To assalamu alaikum, kamar yadda na faɗa dukkanin 'yan jihar Jigawa ina yi musu barka da wannan lokaci. Na fata Allah ya bamu damuna mai albarka. Na fata waɗannan matsaloli da ake ciki na ƙasa Allah ya mana maganin su. Kuma duk wannan al'amura da ka gani na Allah ne, yadda Allah ya kawo su haka za a yi su. Bayan Allah su ta addu'a Allah ya warware mana. Na biyu, ina yi wa 'yan jihar Jigawa 'yan uwana waɗanda yau Allah a cikin ikonsa ya nuna mana Jigawa ta shekara 30. An yi tafiya mai tsawo mai tarihi kuma abubuwa da yawa sun zo na ci gaba. Muna yi wa 'yan uwa da abokan arziki barka da wannan lokaci, kuma ina mana fata Allah ya ci gaba da bawa jihar mu nasara da rinjaye. To na biyu, kamar yadda ka faɗa an daɗe ba a ji ni ba, kuma na faɗa a wata tambaya da kai mun cewa na ce kun yi ta fama in samu in yi magana, amma ina ga kaman a wancan lokaci bai yi ba. To kuma ana tafiya lokacin yana kuratowa. Yanzu tafiya tana tafiya, jam'iyyar PDP muna tafiya, ba wata shakka mu 'yan PDP ne, ko ma mai ake ciki PDP muke, PDP za mu yi, PDP muke yi, babu wata shakka a ciki. Babbar magana ita ce baka ji ni ba saboda a wancan lokacin mun mai da hankalinmu na kan abubuwan da ake ciki. Idan zan biyo da kai tarihi, kai ma ka yarda cewa a jihar Jigawa muna rigima a cikin jam'iyyar PDP saboda mun ce a gyara, an ce ba za a gyara ba. Jam'iyya ba kayan kowa ba ce, jam'iyya kayan mutane ce, jam'iyya kayan kowa ne wanda duk yadda zo zai yi ta, kuma tana da dokoki, tana da ka'idoji, tana da yanayin zama, tana tafiya, ba mallakin wani ba ce. Ba wanda ya mallaki jam'iyya, ba wanda ya isa ya mallaki jam'iyya shi kadai, babu shi. Kuma mutane suna da iko idan an yi ba daidai ba su ce naki. Wannan ba reni ba ne, ba cin fuska ba ne, haka jam'iyya ta gada. Ita ana yin ta ne don a ce me yasa kake jam'iyya, shine don idan Allah ya sa ina ganin ana yin abu ba daidai ba, to in an samu mulki a gyara wa mutanen ƙasa wannan abin da yake yi. Shi mai wanda yake yin ya zo gashi na mulkin ya samu ya gyara. To kuma a cikin ikon Allah idan aka zo aka ce a gyara din, to ka zuba ido ka ga yadda mulkin zai zo, kai kuma ka gyara din. To mu sai Allah ya kawo mu a cikin wannan jam'iyya ta mu aka ce a'a a jam'iyyar ma ba za a yi gyaran ba a mulkin ba. Saboda haka wannan shine abin da yasa ka ji ni shiru, kuma shine abin da yasa ka ji mu muna ta taburza a cikin wannan tafiya. To kuma kamar yadda aka sani, ina so 'yan jihar Jigawa su sani, karo na farko da na fito in musu bayani akan abubuwan da faru. Abubuwan da suka faru ba su wuce cewa mun shiga zaben 2019, kuma a ganinmu mafiya yawa abokan tafiyarmu a zahiri ba jam'iyyar nan suke ba, kuma ba ta suke a ci zaɓe ba. Za ka gan su duk idan ka bi su ne mutanen da komai kai suna nan suna zance da gwamnati, suna hira da ita. Babu wani wanda zai ce yana da shakka akan wannan a jihar Jigawa. Idan kana can din
apc kake, in ma kana gidan apc kake. To mu ba mu gaji wannan ba, mu abin da muka gada shine kana ra'ayinka, wanda baya ra'ayinka ba ruwanka da shi. Abin da muka gada kenan, a haka muka taso tun a PRP. Kowaye zai magana ya san cewa in dai mutum yana da baki biyu a cikin jam'iyya to wannan ba dan jam'iyyar bane. Ko mun yi kuka mun ba da hujjoji mun ce ga dalilan mu, kuma muna fata a gyara mana, an kuma ce ba za a gyara ba. To wannan ita ta kai muka ce to ko ba za a gyara ba ko za a sha rikici, kuma wannan shine abin da yasa aka tafi. Zuwa yanzu kaga an zo an nuna kamar an gwada mana karfi, an ce kai dan jihar Jigawa ne, kowa dan jihar Jigawa ne ya san ba a yi zaɓe a mazaɓu ba, ya sani mu muka yi zaɓen ma su ba su yi zaɓen ba, ɗaka suka rubuta, muka zauna muka duba muka tafi muka yi duk abin da muka yi, aka dawo aka ce ai an yi zaɓe, ai sai a je a yi zaɓen local government. Muka tafi kotu, ko mun tafi kotu, muna kotu, mun je kotu ta farko. Kowane ɗan jihar Jigawa ya san yadda aka yi aka kore ta, ya san irin mutanen da aka yi amfani da su, ya san damar da muke faɗa cewa bakin su ɗaya, ya sani da ita aka yi amfani aka kora. Amma babu komai, muka ce mun ɗaukaka ƙara, mun tafi gurin shari'a ta gaba, kuma muna shari'a ta gaba. Allah ya kawo zamani, an shiga yajin aiki wata 5, kuma an dawo za a sa rana, kuma aka shiga hutu, kuma a cikin September 26 ga wata za a koma hutu. A cikin yadda Allah idan an koma, shari'a tana nan, wanda ya ce babu ita to ya gaya kansa ba gaskiya ba. Shari'a tana nan, ana yin ta, muna binta, kuma za mu bi ta daga nan har Supreme Court in Allah yadda. Kafin misali waɗannan batutuwa, duniya ta ji cewa a makure ka daga jam'iyyar PDP nan, wadda kuma a cikin maganganun kana ji kana cewa ita kuke kuma ita za ku yi, babu kuma wata jam'iyya da za ku yi ba ita ba. Ga kuma wancan mataki da shugabancin da kuke cewa ba ku yarda da shi ba ya ce ya kore ka, kuma ana ganin kamar ita kanta uwar jam'iyyar ma ta ƙasa ta karbi shi kansa, tunda kusan komai da shi wannan jagorancin da kuke cewa haramtacce ne da shi suke ta'ammali, ko kuma dai da shi suke gudanar da abubuwansu. Ba wai da su suke ba, su ma tilas ce ai. Magana kake cewa kotu ta ce a je a yi. Ita kotun Jigawa abin da ta faɗa kenan, cewa su je su yi. Saboda haka mu masu biyayya ne, mun zauna mun zuba ido da mu da 'yan jihar Jigawa mun zuba ido. Ita uwar jam'iyya ba ta da amsa. Amsar ta kawai shine idan kotu ta ce a je a yi. Saboda haka mu ba ruwanmu, ba magana muke cewa wai an kore. In aka ce an kore ni, kai ma ka san ai tatsuniya ce, a ce an kore ni, gara ma tatsuniya da ita. Domin maganar da kake shine idan ka ce uwar jam'iyya ta kasa tana ta'ammali da shi, to uwar jam'iyya za ta zauna ba shugabanci ne? Idan kotu ta ce mata ga abin da ta ba ta da amsa ai. Amma ka jira ka gani ranar da kotun uwar jam'iyyar za ta karɓi hukuncin da muka kai ƙara, domin wannan hukunci zahiri ne, za mu karɓe shi in Allah yadda. Hujjoji muka bayar, kuma kotun babu inda ta ce wannan hujjar da muka faɗa ba haka bane, babu cewa ta yi wannan sabga ta jam'iyya ce, saboda haka jam'iyya ta je ta yi. Amma ita jam'iyyar da ita kotun ai sun san cewa mace da miji ma suna shari'ar su, ɗaya da uba ma ana shari'ar su, mace da mijinta ana shari'ar su, saboda haka ba wani maganar sabga. Mun kai ƙara, sauran yan uwanmu na sauran gurare sun kai ƙara, kuma da yawa daga cikin sun samu nasara, an kira su an ba su jam'iyyar su. Ma nan mun kai ƙara, magana an kore ni wannan da ita da tatsuniya duk ɗaya ce. Mun ɗauka tatsuniya aka yi, domin shine abin da ake magana na kama karya ɗin, shine magana sai ni na isa ɗin, shine magana sai wanda nake so, shine magana kura daga ke sai 'ya'yanki ɗin, shine. Saboda haka shi ake yi, shi aka ɗauka an yi. To mu kuma mun je gaban shari'a, mun zauna a gaban Allah mun jira mu gani, kuma za su jira su gani wanne ne za a yi. Amma muna nan akan jam'iyyar PDP, muna nan akan tafiya a cikinta, muna nan akan sabgoginta, kuma akan ta za mu ɗora, kuma akan ta za mu tafi. To duka waɗannan abubuwa da suke faruwa, wasu na alakanta shi ko kallonsa da batu na neman mafitar 2023. La'akari da kamar da suke faɗa shi ne, an yi takarar nan a 2015, 2019, kuma ga yadda sakamakon zaɓe ya nuna. Sai ake ganin kamar watakil kaga 2023 ba lalle ka samu shi wannan tikiti ba, shi yasa ka biyo ta wannan gaba da ake ta faduwa ana tashi, kuma har zuwa yanzu da ake ganin kamar ma kayi butulci ne ga mai gidanka wanda an sha gaji kana faɗa. To abin da nake faɗa shine, ina so ka sani cewa ni na fara jam'iyya a jam'iyyar PRP ne, kuma na yi takara a 1983, na je majalisar tarayya a wannan lokacin a Iko. Kuma duk wanda za a faɗa ma a ce wanan ne, shi ma daga nan ya fara, kowai. So maganar ta wani kayan masa butulci ba ita ce ba,
maganar da ake magana shine abin da muke kuka a kai an yi shi ko ba a yi shi ba. Amsar ita ce an yi ta, ana ta zance da gwamnatin muna kallo, ana ta hira da ita, ana ta tantaunawa, an murɗe can, duk kowanne zaben ma da ka ɗauka ka bi shi wannan hanyar aka ba aka kai inda aka kai. Tsari ne na kaiwa na rike APC ni kuma zan rike PDP, taimake ne rike PDP, in ya so kuma sauran 'yan jihar Jigawa mu ga inda za su yi. To wannan ba zai ɗauka ba. Abin da muka tsaya shine ba za mu yadda da wannan ba, za mu yi duk abin da za mu yi mu fito. Maganar 2023 da kake magana ai ba zo ba, mu tsaya 2015 din, a tsaya a samu jam'iyyar, a tsaya a shirya ta, a tsaya a fito. Muna nan muna magana da 'yan jihar Jigawa kala-kala, muna nan muna tsara abubuwanmu, kuma abubuwanmu suna tafiya daidai. Kai shaida ne, duk ɗan jihar Jigawa shaida ne, kowa ya yadda muna kan tafarki na gaskiya. Ba za mu tsaya akan cewa sai abin da kadai kuka shirya ba. Yau gashi nan me ma bako a ciki, me bako yanzu kana ji wannan mutumin wai ya tashi shi da kansa ya faɗa ya ce wai gwamnan in ba dan Allah ya sa kana gwamna ba ka isa kai magana. To kai ba gwamnan kai kake maganar ba, in ba kai san da kai gwamnan kai ka isa maganar. Da ka zo kana cewa wane, kai kana ji yana faɗa wai wane wai ɗaya ci amana ya koma APC. To gara ma wanda ya koma APC din ai, kai kana cikin jam'iyyar kake kashe jam'iyyarka, kuma yanzu ka zo kana surutu kana cewa don kana so a jika ana magana. Wannan ba za ta kai mutum ba. Abin da yake magana shine komai girman mutum yayi gaskiya, komai girman mutum yayi daidai, komai girman mutum yayi abin da ya kamata, komai girman mutum ya tsaya akan ra'ayinsa ya dubi Allah. 'Yan jihar Jigawa sun wuce jahilai, 'yan jihar Jigawa yanzu sun san abin da suke yi. Ka ɗauko wancan labari ka kawo, ka ɗauko wancan son zuciya ka kawo, ka ɗauko wancan abin da kake so ka kawo, kai kaɗai ka duba wai har kai magana ka ce an butulce ka. To fito da abin butulcin, ni ma zan fito da abin da aka yi. Wai la'akari da ganin yadda aka yi gwamnatin nan kusan shekara 8, rami abubuwa suna tafiya ba wanda yake musa wani, ga kuma rana ko ranaku da ake ta magana cewa ya yi wa mutane da dama, amma yau ga yadda al'amari suka kasance. Waye ya yi ranakun? Yi waye ya yi masa? Wanda ya yi ranakun shi ba imar ba? Ya fito ya faɗi ranakun, za a faɗi wadda aka yi masa. Ai maganar ita ce ba ita ce rana ba. Doron abin da ake magana ka kauce shine jam'iyya ta tsaya akan gaskiya. Duk ɗan jam'iyya wanda yake daidai, jam'iyya ta kallace shi ta yi hukunci na gaskiya a yi abin da ake ciki. Ba wai wane dan wane ba, ba sai ni dan tsohuwar PDP ne ko dan sabuwar PDP ba, shine amsar ba. Amsar ita ce a tsaya a yi daidai, a daidaita al'amuran da suke na daidaituwa, a tsaya a kan jam'iyya, kowaye ma za a sa daidai ne a saka. Maganar ba wai wane ya tsaya 2015 ba ne, wane a 2015 ne ma ne ko 2019 ne ma ne, ba wanda ne ma. Komai wane zai faɗa, ba wanda na je gurinsa na ce wane na zo in yi takara. Shi yasa ake faɗa dan na tsaye da kai sau biyu. To kai ka tsaye da kai din waye tsaye da kai? Da ana dukan kirjihin ce ni na tsaye da kai. Ai ban yi magana ba, ka tambaye in ya kaje, ai kuna hirari ka tambaye. Ai misali yanzu so magana ita ce ko ka yadda ko kar ka yadda, jam'iyyar PDP ta kowa ce, kuma muna nan muna rikici a cikinta, kuma za mu tafi da tafiya har lokacin da Allah ya kawo muka ga abin da muka dosa. Ranka ɗe, duba da waɗannan batutuwa da kuma dalilai da kai, magana da ake shine kusan zargi kuke duk waɗannan cewa za a yi zance a miƙa bayani ga gwamnati, ko kuma ana PDP amma APC ce a fakaice da makamantan irin wannan zantuka ne da za a ce kun daɗe kuna yin su, ko in ce magoya ba sun daɗe suna yin su da ake ganin ma kawai ana da fakewa da wannan ne, amma asalin manufar daban ce. To menene fakewar? Kai a jihar Jigawa baka san ana yi ba? Kai shi waje faɗi tsakaninka da Allah, baka san ana baki bin ba. A yanzu ai muke ji kuna yanzu kai baka sani ba, ba wai faɗan mu baka sani ba. Yanzu kai baka san cewa ana zance da gwamnatin ba. Kai yanzu baka san cewa ana aiken ba. Kai yanzu baka san cewa ana magana, kai yanzu baka san an je neman alfarma a kori shari'ar tamu ba. Kai yanzu baka san cewa an ce ayi kaza ba. Kai yanzu baka sani ba. Duk abin da ake baka sani ba, to in ba haka ba aikin dan jarida da kake ga mun amfanin sa. Ai amfanin ku yan jaridu shine ku faɗi, ku koma kan doron tafarki na gaskiya, ku gyara abin da aka ce ba daidai bane. Ba wai haka kawai mutum ya ce a'a ba. Wannan ba daidai bane. Abin da ake magana shine wannan tafiyar ba zargi ba ce. Idan na dawo abu na gaba zan sake dan buɗa maka, ai na dinga buɗa kenan, yanzu na dawo hirar kenan, na dinga yi kenan, duk abin da ake nema in faɗa zan zo in faɗe shi, kuma zan tafi za a je har inda ake so a je. Duk abin da yan Jigawa suke so su ji na abin da ya faru za su ji, ba abin da ban sani ba, na sani, an faɗa min, na san hujjojin da nake da su. So ba wani maganar wai ana raɗi ba ne, ana raɗi kamar yaya.
ana kaman yaya faɗa mun zargi misali ka zargi kaman yaya faɗa mun kai ka ce cewa tsakanin waccan tafiyar da jam'iyyar gwamnati ba a tare ka faɗa mun jam'iyyar PDP da jam'iyyar PDP tunda rikici ne a cikin gida misali ba rikici ne na PDP da APC ba shine a jam'iyyar PDP muka ce ai mana gyara ko muka ce ai mana gyara aka ce ba za a yi ba me gyaran shine wanda duk yake a cikin jam'iyyar ba ra'ayin yake tsakaninsa da Allah ba to a bashi ya zama mabi a saka waɗanda za su rike jam'iyyar su kai ta ga cin nasara mu fi ƙarfin yanzu duk wannan fadancin da suke a gindin gwamnati suke idan ba su da gwamnatin ne da suna da gwamnatin ya za a yi ko da dai naji an ce da alƙawari aka yi musu za a ba su takarar gwamna za a taya su shi yasa amma wannan wai naji ko me aka ce ma yanzu dai naga kaman akwai dan sake watakila nan gaba idan ta fashe za mu ji saboda haka mu jira mu ji zancen jam'iyya dai muke jam'iyyar PDP muke yan jihar Jigawa jam'iyyar PDP suke ma san jam'iyyar PDP ta gyaru ta tafi akan tafarkin gaskiya idan PDP kake PDP kake idan APC kake APC kake amma yau in kana can APC kake yau in kana jam'iyyar gwamnati APC kake an rasa wacce muke ciki abin da muke nema shine a fitar da jakin nan daga duma a dora shi akan tafarkin da ya kamata to kamar yadda na faɗa a baya zaben 2023 yana ƙara matsowa kuma zaɓe ba a shiga dole sai da jam'iyya ko kuma a'a cewa sai da wata jam'iyya da aka rike a matsayin guda ɗaya sannan a yi takara ko kuma wasu abubuwa masu kama da haka idan shi wannan zaɓe ya zo kenan ga yanayin da ita kanta PDP ba ma iya jigawa ba har ma ga ƙasa take ciki ina aka dosa kenan to a kasar da zaka je ka ji duk inda ake wani rikicin ba ruwan su duk inda ake wani rikicin su suka haɗa su suwa kenan su din kafin san su ai kai ma ka je ka bincika duk inda ka ji rikicin a cikin jam'iyyar PDP a Najeriya din wallahi da ruwan su ka ji hannarin rantsi su suka haɗa shi duk a garin neman su zama su kadai ne za su zama su kadai ne suka isa su kadai ne suka reneta su kadai ne suka tashi wannan ba ita ce amsar ba so abin da kake magana 2023 kuma Allah ya kawo ta ai akwai tafiya akwai shekara da wani abu a gaba akwai shari'u akwai gyare-gyare akwai zama da ake magana za a yi kaza akwai kowanne ne a zo a yi shi amma bakin magana ita ce dole ne sai jam'iyya ta zauna akan tafarkin dan jam'iyyar PDP ne ba abin da ya hada shi da jam'iyyar APC ba abin da ya hada shi da zance da ita abin ka ganki kana zance da ita to kana yi ne don ka jawo mutum ya dawo cikin jam'iyyarka to wannan halal ne amma ba kana jam'iyya don kawai kai kana tunanin kai ka kowa wayo ka je ka karba kai shiru ka ja bakin ka karfe kuma ka bar mutane suna ta ihu a je zabe kafin Hausa babu kotaro a je zabe gwaram babu kotaro a je kullun kana kai jam'iyya ana cewa an kada ita har ka zo kana jam'iyyar PDP ce muka zo muna cewa wai mun ci kansala ɗaya Allah sauki to amma ba hakan yana haska cewa abinda su kansu yan jam'iyya mai mulki ma'ana APC suke faɗa shafin ko tarihin jam'iyyar PDP a jihar Jigawa suka yi ba tunda gashi da bakinka kana maganar an yi zaɓe babu kuɗi da makamantan irin wannan ga kuma inda an tsinci talata a Laraba wannan ba shi yake tabbatar da cewa kamar tasirin da APC ta yi a zukatan mutane shi ya haifar da haka ba to kuma wannan ai kai za a tambaya ai kai ma dan Jigawa ne da kai ake ci da kai ake sha da kai ake duk rikicin nan da ake duk abin da ake a jihar Jigawa da kai ake ma'aikata za su gaya ma cewa suna jin daɗi talakawan ƙasa za su gaya ma suna jin daɗi jama'ar ƙasa za su gaya ma su ce an yi daidai akwai wanda zai gaya ma security za su ce ma daidai ne yan ƙasar za su ce ana zaune lafiya kowa ya so in ka zo kana magana an shafe ba shi ne ba magana shi ne jam'iyyar PDP ta sa gidanta ya zama gida ɗaya ta yi adalci ta yi daidai tun daga ƙasa har nan duk abin da aka yi in aka gyara aka yi daidai za ka ga ba tarihi aka shafe yau da na yi magana yau shekara 2 ina bakin ka kana fama da ni in magana naki sai yau kadai kake ganin an buɗa kai din ma bakin ka da magana sai ka je ka tambayi sauran yan uwan ka da kuke hada baki ku taru ku gyara ai misali tun da yanzu magana ce ta taso ko kuma in ce ka bayyana domin ita wannan tattauna a kuma faɗa magoya baya ko al'ummar jihar Jigawa ga fa inda aka taso inda ake da kuma inda aka dosa shine za su tsammaci irin waɗannan amsoshi ko kuma abubuwan da ake tattaunawa shine ce duk abin da wa'ancan suke faɗa baka taba cewa sun yi magana ba sai yau shekara da rabi ina magana ina zaune baki na a lekun da dan mukulli a ciki ban taɓa magana ba sai yau ne kadai yan jihar Jigawa za su ce a zance ya fito a ba a so a yi kaza sai yau kadai saboda Aminu ne kadai bawan bauta to ya daina bautar Allah ya sauke kusan mun cinye lokacin ita wannan tattaunawa ta mu menene sakonka ga al'ummar jihar Jigawa musamman ma kuma magoya bayan
ka ita wannan tafiya da ake da kuma gwagwarmayar da aka keto. To shi zancen nawa ba iya na magoya ta baya ba ne, ita saƙon na 'yan jihar Jigawa ne. Abin da nake fata 'yan jihar Jigawa su gane shine ba abin da muke yi don kanmu, ba abin da muke yi don mu zama mu kadai, ba abin da muke don a ce mu ne. Muna yi ne don a canja alƙiblar da muke kai ba daidai take tafiya ba. A jihar Jigawa yau ko kana APC ko kana PDP ba ka da bakin magana, ba ka san ina ka dosa ba. Waɗansu mutane su kadai suka zauna suke yi tsarin su. Gara masu APC sun riga sun san cewa dama haka suke. Amma mu da ake maganar demokradiyya mai kyau, har wa'insu ma ana cewa huriya, ana kaza amma abun ya tashi yana nan kamar kaza. So rikicin na farko ba magana ta ba maganar iya masu ra'ayi na bane, magana duk mai son gaskiya ne. Shine akwai buƙatar mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. 'Yan jihar Jigawa su lura da abin da ake tafiya. An taho da jam'iyya, an taho da mutane, an taho da harkokin nan, an taho da duk abin da aka taho, an taho akan doron tafarkin da aka taho, ana so a taho a yi abin da ya kamata. 'Yan jam'iyyar PDP suna magana 'yan jam'iyyar PDP, 'yan jam'iyyar APC suna magana 'yan jam'iyyar APC, amma yanzu an zo an taho akan tafarki, kowa yana wayo Allah, nafsi kaina, har waɗansu sun samu ana kaza. Amma mu abin da muka fito da shi shine mutane duk abin da za su yadda cewa Allah shi ke kawowa, su yadda a zauna akan tsari, su yadda a zauna akan doron gaskiya. Siyasa ba gado ba ce, siyasa kayan kowa ce, siyasa kayan mai kwazo ce. Duk wanda zai ce yana so ya gadar da ita, to shi ba gadar maɗin aka yi ba, kokari ya zama da dabarunsa da hankalinsa. Saboda haka duk wanda yake so ya yi, ya tsaya ya yi da gaske, ya tsaya ya yi ya zama, ya tsaya ya yi a haɗa kai akan imani akan gaskiya. 'Yan magoya bayanmu da suke tafiya, ina yi musu godiya kwarai da gaske, waɗanda suka daure ake tafiya. Kuma ya zuwa yanzu mun ga jihar Jigawa cewa muna nan, kuma jihar Jigawa ta nuna cewa tana kan tafarki na gaskiya. Kuma 'yan jihar Jigawa sun san me ake kira siyasa, sun san me ake ciki. Duk wanda zai ce shine ya kawo siyasa, ba shine ya kawo ta ba, ta mutane ce, mutane ne suka taru suke yin ta. Saboda haka ina fata mutanenmu su taru ga baki ɗaya, su mai da hankalinsu akan harkokinmu, a taru a gyara jam'iyya, a taru a yi fatanmu har gobe har jibi shine shari'a ta bayar da cewa a zo a yi zaɓe ƙato bayan ƙato a jam'iyyar PDP. Idan an zo kowa ya fitar. Amma in aka ce ba haka ake so ba, ana so a zauna a sulhu, to sai a zauna a sulhu na gaskiya, ba jam'iyyar kowa ba ce. A fitar da abin da yake daidai, a fitar da, a buɗe ta jam'iyyar, duk mai sha'awar ta ya shigo kuma ya samu dama ya zama abin da yake so ya zama. Ya shigo da ƙarfinsa, ta daina zama mallakin mutum ɗaya. An ta motsi kaɗan mutum ya ce wai tunda an ce kaza ya daina bada kuɗi. To ai dama ba haka ake so a bayar ba. Abin da ake so shine kayan mutane ne, mutane su taru su bayar, da mai shi da mara shi. Kai ka bada 10,000, wani ya bada Naira 50, kuma ya taru. Idan Allah ya sa mai Naira 50 din daidai yake zai yi, idan mai 1000 ne daidai zo yi, idan wani malam, mutane su kawo basirarsu a cikin al'amuran jihar Jigawa. Jihar Jigawa jihar mu ce, kayanmu ne, mu ne masu ita. Mun zauna mun gina jihar Arewa a zamaninta, mun dawo mun gina jihar Kano a zamaninta, mun dawo yanzu kuma muna gina jihar mu. To ba don wani aka yi ta shi kadai ba, an yi ta don mutanen jihar Jigawa ne. Ina kira ga mutanen jihar Jigawa, da 'yan boko, da masu ilimi, da mata, da maza, da matasa, da yara, da sauran jama'a, kowa ya fito ya bada gudunmuwarsa. A buɗe jam'iyyar PDP, mutane su shiga. Yanzu mutane suna son ta, kowa PDP yake so. Ko a ina jam'iyyar PDP tana da ƙanshin ɗan goma, banda a jihar Jigawa, saboda an shaƙe ta, a nemi ta ƙanshin mutuwa. Ina fata mutanen jihar Jigawa su ɗora akan wannan tafarki. Allah ya mana jagora. Masha Allah, mai sauraro ta kasance kenan a wannan hira ta musamman kamar da kuka ji, tare da tsohon ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar PDP Malam Aminu Ibrahim Ringe. Muna godiya kwarai da gaske a madadinsa da waɗanda suka rufar masa baya, irin su Honorable Adamu Hassan Abunabo, Honorable Shehu Umar Chamo, Sanata Musa Bako, Sanata Abdulaziz Tarabu, da kuma Sanata Ubali Shitu, sai Honorable Rabiu Isa Taura, Nasiru Laraba, Garba Malamawa, Yahaya Gidan Maza, da Alhaji Sabiu Birnin Kudu, da kuma Honorable Wada Usman Garki, sai kuma Sale Gambo Kiyawa da Bobi Katanga, da kuma Alhaji Ahmad Jahun, sai Honorable Safiyanu Ubali, da kuma Honorable Abrahman Limawa, da Alhaji Sule Katangare, sai kuma Alhaji Ibrahim Dankuɗe, da dai sauran wasu da lokaci ba zai bari mu zayyano su ɗaya bayan ɗaya ba. A madadin su da hukumar Radio Freedom Muryar Jama'a Dutse,
ni da na jagoranci wannan hira nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Damu aljanna baba mai dubu na masoya, gwagwarmayar da kake baba ba ta yanzu ce ba. Masu sauraron mu a gidajenku da kuma wuraren ayyukanku ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. A sunana Alhaji Musa, mafi yawancinku kuma sun fi sani na da Mai Nasara. A ni ne shugaban cibiyar bada magungunan gargajiya ta Mai Nasara Herbal Center wadda take da cibiya a cikin garin Kanan Dabo mai albarka. Alhamdulillah ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewa Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya bani damar halittar kasuwar duniya wacce take ci a halin yanzu a nan cikin garin Dutse, daura da masallacin Ahalis Sunna na nan cikin garin Dutse. Ga masu son gani na kuna iya samu na a rumfa mai namba 70. In ka zo ka duba sosai ka ce kana neman rumfa mai namba 70 stand 70 kada ku manta, ko kuma ku biga mun wayar tafi da gidanka kamar haka 08161611999. Kamar da yadda kuka sani na yi bincike na kuma kwarance kuma na jajirce akan matsala guda ɗaya ne kawai, wannan kuma ba komai bane illa mu'amala ta gida. Saboda haka ne duk inda muka je muke bawa mata haƙuri kan cewa idan ke mace ce za ki zo guri na ki zo domin mijinki